gidan nazirin waka sarkin waka sarkin Kano. Gidan nazirin waka sarkin Kano. Mana abba. Ina zuwa? Kano zan je. Na'am. Gidan nazirin waka sarkin Kano. Wannan mawaƙin mai raban alherin nan mutumin kirki mutumin arziki. Kai dai waƙar mata ku yawa dan uwa. Ka gane shi. Na gane. To can gane gidansa. Allah sarki. Kano kenan. Saboda azumin nan da ya zo. Na'am. Ya taimaka al'umma annabi. Ya yi rabo. Saboda corona wannan baro. Kolora baro ita. Ya yi rabo. Ya yi raban gishiri. Ya yi raban sukari. Ya yi raban dawa. Ya yi raban gero. Ya yi raban masara. Kuma ya raban shinkafa da taliya. Saboda mu irin mu talakawa da muke cikin ƙauye kaga ba dama mu je sai an buɗe Kano. To kuma sai ya raba da mutanen da cije biyun nan masu mutunci yan dubu. To lokacin nan an saka lock bomb. To an saka shi. Babu shiga ba fita. Ake ta gaya min ana karabo in zo karbi nawa. To Allah bai yi zan je karba ba. Sai wannan lokaci da aka ce an bude Kano albishirinka goro to Kano dai ba shiga ba fita in zuwa bayan an bude Kano saboda wannan koro da baro kuke cewa kome suke cewa dai yawa to an ƙara sati biyu ba zuwa Kano waye ya ƙara sati biyu to ina ganin shugaban su ne na kanan ko la sati biyu aka ƙara waye ya ƙara sati an fa bude Kano an ce kowa ya sha'anin sa ka ga mi da kwano na dan je Nazir sarkin waka ya auno mintawa a gidan rediyo na ji wannan labari magana ko zuwa kana nan babu ita la ilaha wata sha ruwa ba zan je Kano ba kenan ba zan je Nazir sarkin waka ba sai ka hakura gaskiya ni nan kama ga wayo Allah Nazir sarkin waka rabona jama'a dan Allah ku taimaka mana da ruwa dan Allah ku taimaka mana ya suwe what muna cikin magana in gaya maka wallahi daga cewa fa malam da Allah ka sauri ka kawo ruwa ka sauri ka kawo mana kawai sai ganin faduwar sa ne da Allah ya sauri malam mai ruwa ya sauri Nabirin waka sarkin Kano tallafi na tallafi me an kawo min kudin an kawo min geran da masara wayo Allah Nabirin waka sarkin Kano tallafi na gidan Nabiru bani wallahi can bani ku sake ni jama'a ku dafe wayo ku dafe fa Nabiru sarkin waka wayo Allah a rufe Kano zati biyu aban fiya in sha aban shinkafa bai ranci wayo Allah na wayo Allah yake nan ba zan tila iyali na ba Nabirin sarkin waka tallafin da yake raba ba zan samu ba wayo dan buhuna wayo kwano na wayo Kano fa mala shikenan ga ya maka kawai sai